Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka san babu mai iya sauke ka. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka. Haris, ashe kana nan tsaye? Yawa Haris, wurin ka na tafi. Don Allah don Allah ka zo mu tafi. Na ji dukkan abubuwan da kuka tattauna da babana. Wallahi auren mu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka zo mu je can wani gari ne zama mu yi auren mu. Kaga kana nan na biyu. Don Allah ka zo mu tafi. Haba Salima, ya za ki faɗi wannan magana? Bakon Salima da na san ba, na san Salima tana da hakuri da ita. Ya za ki faɗi wannan magana? Ya kamata Salima ki ɗauki kaddara. Saboda na san kya ɗaukar kaddara ki ɗauki kaddara mai kyau kuma da kyau. Wannan abin ina jin kaddara ce, ya kamata a ce mu hakura. Haris kenan. An yi san tsakani ga Allah kuwa kake yi mu? In dai san tsakani ga Allah kake yi to ka zo mu gudu kawai mu can wata ƙasa mu je mu yi auren mu. Salima kenan, wanda ke son mace tsakani ga Allah shi ke ba ta shawarar kirki idan ta kauce. Ya kamata ki gani. Haris, abinda nake so ka gane ka fito fili kawai ka faɗa min cewa ba ka tare da ni. Shi kenan kawai. Ina tare da ki Salima, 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 Salima. Ɗaukaka, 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 ɗaukaka nufin Allah. Ɗaukaka nufin Allah. Ɗaukaka, ɗaukaka, ɗaukaka nufin Allah. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka to babu mai iya sauke ka. Kai Samaila. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka to babu mai iya sauke ka. Wa alaikum salam. Wa muke magana? Kana magana da Sajan Ali Garba. To lafiya? Lafiya ba lau ba. Muna babban asibiti da ke garin nan GRC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaukaka nufin Allah. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka san babu mai iya sauke ka. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka. Ɗaukaka, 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 ɗaukaka nufin Allah. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka to babu mai iya sauke ka. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka, duk inda ya ɗora ka babu mai iya sauke ka. Ɗaukaka nufin Allah, inda ya so yake kai ka. To, sitta ga ta nan da sauƙi za a ce. Allah da ya sauke. Amin. Ɗaukaka, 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 ɗaukaka nan duniya.
bari in je amma likita magana sai ya zo ya duba ta saboda na ga jikin kamar tana numfashi. To za ya zan zakara ɗaukaka nan duniya manya yare nema ake wanda rabi Allah ya zaba dole za ya zan zakara. Sannan ku dafto sani. Da ne ciki. Ke jiki da sauki ga ta nan dafto. Sister, internal bleeding ne koko external bleeding? A'a, abin bai yi wani worse ba, amma akwai rauni a kanta. Ok. Amma mu ga katin nata sai mu duba mu ga da me kamata a yi. Insha Allah amin ko wani allura yanzu a mata insha Allah da ta samu relief insha Allah zuwa gobe ma za a iya sallama. Domin gwagwani za a sayo? Na ji ka ce allura amma na ji ka ce da wani abu in ta samu ta nike domin gwagwani kake ni dafto. Mama magani ne za a siyo mata a mata amfani da shi. Allura ce za a siyo in aka yi mata insha Allah zuwa gobe za a yi sallama na saboda cikin nata da sauki. To alhamdulillah na gode dafto na gode ala shi albarka ala shi albarka ala shi albarka dafto ala shi albarka na gode. Ɗaukaka sannu dafto sannu an gode dafto ala shi albarka ala shi maku albarka dafto sannu satta an gode na bai ki lahiya ke kaɗai ke gare ni Salima Allah ka tada man gaba da Salima Allah Allah ya shi gaba da ki Salima. ɗaukaka nufin Allah. Shugabanci na matasa mu